Hafsa. To na sa an yi binciken kwakwaf game da yaron nan Kamal. To binciken da ya zo man yaron nan bai sana'a komi. Amma kuma ke kin dage cewa sai shi kika so ki aura. To ki sani zan bari ki aure shi. Da direbobi lallaba sa yake yi. Da haka ni gaskiya shi nake so, haka zan aure shi. Kuma duk wannan maganganun mutane ne, amma wallahi ba haka yake ba kawo. To shikenan, kin dai dage sai shi ko? To zan yadda a yi aure, amma fa duk abin da ya biyo baya. Kin sa abin da abin so in sayar da akuya kuma ta dawo tana biman danga. Duk abin da ya biyo baya kake kuka da ni, ki kuka da kanki. Shakarawa ma ba abin da zai faru sai alkhairi kawo. Yaron na bai da sana'a ko. Na faɗa miki kuma na ƙara faɗa miki, amma kin dage shi. Duk abin da zai biyo baya, magana ta biyu kenan. Ki kuka da kanki ba ni ba. Kin aminta? Na yi haƙi. Shage abokina, wato ka kai kwaro, ban taba sanin cewa kai jarumi bane sai wannan karon. Irin gwamnati da aka yi, ka duba ka ga duk irin manyan mutanen da ke neman yarinyar nan, amma duk ka masu zaira, ka tace kowa.
yanzu a takaice dai an zo ga maganar biki. Na jinjina ma. Haba dai mutumina. Ai matsoraci baya zama gwani. Gaskiya ne na. Baka ji Hausawa sun ce ba karan bana maganin zoman bana. Gaskiya an haɗu da an dace. Gani ga ka ga ɗan Hafsat. To bari in gaya ma. Ka san da masu mata ƙarya suke so. Mu kuma za mu ci gaba da fesa musu ita. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Amarya ba ki alaikum. Kin sha kamshi. Wani dama kamar ina son tambaye ka. Na ji a garin mutane suna da cewa baka da aiki ne. Wanda bai da sana'a ki kalli suturar da ke jikinsa. Wanda bai da sana'a ta yaya zai sa irin wannan babbar sutura alfarma. Wanda bai da sana'a ta yaya zai dinga hawan mota. Wanda bai da sana'a ta yaya zai dinga hidindimu wa ƴan uwanci. Ƙawayen ki da sauransu ne bai musu ba. Wanda bai da sana'a ta yaya za a yi musu wannan hidindimu. Wanda duk jita ne. Kawai gara ma su yi tasiri a gare ki. Kawai ki basar. Karki da mu Hafsa. Gida yanzu hakan yana can ana masa fenti. Kwaya ta kuma kwaya badakala. Karki bari mutane su shiga tsakanin domin yan adawan mu ne. Ai ni da kai mutu karaba. Gaskiya na ji daɗi sosai. Kuma fa na yi tunanin haka. Dama mutane ba sa son tarayya ta da kai. Kuma ni da kai mutu karaba. Ai karki manta ce. Amma mai shari ga ki kawo a kullum. Babu damuwa. Dama mun zo ne dan gaisa saboda za mu wuce. Sama hanya ma muka ce bari mu zo mu gaisa. Kin san gogan nake ba zai iya wuri da ganki ba. Ni ma ba zan iya gani. Ba zan iya. Gidan haya, gida wayo mai gidan haya, mai gidan haya, gidan haya. Yar uwata, wai shin kina ganin abubuwan da ke faruwa cikin gidan ga? Ban sani ba, ni da abba uwa. Gidan ga, ke ni fa duk duniya ba shi ke tayan man da hankali ba. Amma kin ga kuturin ga da aka kawo mana cikin gida? Inna lillahi, wallahi duniya na tsane in hito cikin gida in gama ido da shi gashi mummuna gashi bai da kyau. Ni duniya har bakin cikin nake in hito waje in hada ido da shi ya. Da wani bi in yana hace-hacen majinar shi har cikin gida kana jan shi. Kai jama'a, wai haka gidan haya yake rama? To ya za mu yi? Gidan haya sai hankuri Allah dai ya hore mu kowa ya yi nashi ya huta. To anan anan uwa. Dan gidan haya bai da daɗi ko kaɗan. Gidan haya, gida wayo mai gidan haya, mai gidan haya, gidan haya, gida wayo mai gidan haya, mai gidan haya, gidan haya, gida wayo mai gidan haya. Kwaya ta kuma kwaya badakala. Inna ta san kalwa kalwa ta san inna gida guda. Gidan haya. Irin duk ƙaryar da ni, duk irin ƙaryar da ni a ce nan zan kawo amarya. Kaga don Allah da kata. Alhaji ba mu da wani zaɓin da ya wuce wannan. Wuri ya ƙware ka duba halin da ake ciki. Kawai abin da yake baka shawara. Saura kwana nawa daura auren nan. Ba mu da wani zaɓi da ya wuce wannan. Ba za a tabbata nan ba. Yanzu kana ganin wuri ya ƙware. Alhaji ba mu da wurin da ya wuce wannan. Duk wani abin nan da kake gani ba abin da gyara ya bari. Abin da nake baka shawara kawai kai haƙuri. A yanda abu ya zo a haka za a yi shi. Ka gane? Kawai ka zo inda yake bukatar gyara sile nan da sauransu inda yake da gyara a gyara a kawo amarya a zo a yi hidima yanzu nan hidimar biki ma ta sha gaban mutane ba ma kowa zai hankalta da yadda wuri yake ba duk wayannan ɗakun ya su ƙarshe ya fi su don haka kawai ka bari wannan tun da zama ne na wacin gadi ka bari a zo a yi hidimar da kawo amarya ta tare zuwa gaban Allah nuna ma ya sare ma wani da ya fi wannan kana iya kama wani babba
tunda Allah ya sa kai bakin ka bai hana ka je ka masa ƙarya baka kai aboka ce ka kai naji a dai tsaya nan da ajin can naji abokina yan mutane za ka kawo cikin wanga akulki yan mutane za ka kawo cikin wanga akulki ƙaryar da kan wani kace ka gida da tayis ba gida don Allah kana da wani wanda yake wannan ne kana da wani wanda yake wannan ne ƙaryar da yamma da mutane ba Allah ce kana da wani wanda yake wannan babu fara zabi a fili kake so a kai da yan mutane to daki ko gambu ba za a kawo yan mutane kai ka ga babu gambu kai ka ga babu gambu ina aka sale wani wa zai gane babu gambu kamar ko amarewa yan mutane a kawo nan cikin daki gaskiya mu sai mun canza shawara gidan ga bai ban muna ba akulki to ya nan yake da kabari duk babarka duk ji da kanka duk isakka ƙasa can za ka rube wallahi in kan mutu ina gaya ma sati guda idan za a tona kabarinka sai an ga tsutsotsi cikin ruwan cikinka inda duk bala'inka in ka mutu sai ka mutu sai an saka kabari in ka cika in azara ilin mutuwa ta iban mare ka ce ba ka zuwa don saboda kabari to ai ba a hada kabari da nan da gidan duniya mu nan ne gidan gaskiya mu bai muna ba sai mun canza dan kaga kana so baba mai jiran haya baba mai jiran haya da Allah ya iska shi gaskiya sai mun ga daki kuma daki ya mun kawai dole mu canza shi ba mu kawo ɗan mutane nan mun gode yanzu abinda za ka gane za mu turo wanda za su dan zo su share inda yake da gyara za a dan gyara to ko da sun zo idan suka zo za su yi sallama sai su ma magana ba da sai a nuna musu daki to ba matsala yayi ba matsala ai ba ma sai an yi wannan ba kawai ai wanga ma ana iya shiga lafiya lau baba mai gidan haya wannan daki ai sai an gyara ba dole fa su ba ka ba sai an gyara yanzu dai ba wannan ba mu dai daki ya muna shikenan kawai mun gode to shikenan dan mai gona daban yake da dan mai noma ga bita da kulli dukan kabarin kishiya cakwakiya over da ariya akwai dariya gidan mai gidan haya ban haushi duk cikin gidan mai gidan haya gidan haya gida wayo mai gidan haya mai gidan haya gidan haya gida wayo mai gidan haya mai gidan haya gidan haya gida wayo mai gidan haya mai gidan haya gidan haya gida wayo mai gidan haya mai gidan haya gidan haya gida wayo mai gidan haya mai gidan haya kwaya ta kuma kwaya badakala a ce kanwata wadda nake ji da ita ha baba zai yi ba gaskiya a ce kanwata wadda nake ji da ita kamar ta a ce ka kawo ta cikin wannan gida kamar akurkin kaji bai taba yiwuwa wallahi makaryacin banza makaryacin anti kuma menene an riga da an yi an gama dama halinki ne yaudaran maza yanzu gashi gara ne ya wanke gara Allah ya riga ya tsara kai da Allah ƙaryar banza kawai ku zo mu tafi Kwattaho kwattaru kai ba za ka fita ba. Wallahi kan ma mu danganta wannan abun ga Allah kawai kuɗayen mu ne ya ja mana. Ka cuce ni ba za ka koro. Mun dai cuci juna. Gidan mai gidan haya dan mai gona daban yake da dan gida. Wayo mai gidan haya mai gidan haya gidan haya gida. Wayo mai gidan haya mai gidan kwaya ta kuma kwaya badakala inna ta san kalwa kalwa ta san inna gida guda gidan haya gida wayo mai gidan haya mai gidan haya gidan haya gida wayo mai gidan haya mai gidan haya gidan haya gida wayo mai gidan haya mai gidan haya ga gida mai gidan haya mai gida wancan da waccan da wa'in da wancan duk suna gidan haya ɗaya in za ka ba mai gidan haya kuɗi shi ba zai damu ba kwattaho kwattaru kai ba za ka fita ba
ko mugu ne kai inda kuɗi ba za ka koro ba, ba za ka koro ba a cikin gidan mai gida. Wayo mai gidan haya, mai gidan haya, gidan haya, gida. Wayo mai gidan haya, mai gidan haya, gidan haya.